nan tana da ranta daren har yanzu. Masu cewa ta mutu ba su san sirrin lema ba. Kuma tashi talaka, mu rike ta mu kara gina ta dai karko. PDP na nan, PDP na nan, PDP na nan tana da ranta daren har yanzu. Masu ƙaryar cewa ta mutu to an sun wauta, dan tana nan lafiyar ta garau a cikin tsarinta, kuma an ɗau hanyar gyara domin tsara ta, an yi mata garran umbahul da an saita ta, wanda suka yi hijira yanzu sun zo an sasanta. Ga saƙonka Aminu Karofi kai kasa na haɗa ta, na gaya wa mutane PDP na nan har gobe, kuma ku ne masu santa da gaskiya don ba zobe. Ya Aminu Karofi bara in koma kan aiki na, don wannan waƙar jin ta nake har kwalwar kaina. Ya ina mamaki ne wai PDP a kashe ta, bayan kuma an san ko ƙasar ita ce ta gina ta, ba don lemar ba da yanzu ƙasar ma ba ta, da tana kan mulki 'yan ƙasar ba su san yunwa ba, in ka ce kidnapping to ba mu san ma menene ba, in tashi na dala ba kowa ya san fannin ba, maganar taki kyauta aka rika wada shi, fatin da ta yi wannan wai yau za a kashe ta, ka ji haukan banza ƙarya ce kun fesa ta, ɗan Karofi ka bar ni yau zan tone sirrinta, ya Aminu Karofi kar ka ji komai ga hujjata, PDP ce fati tilo mai kishin mai ƙaunar talaka ta san matsalar danginmu, wannan saki lahi ne shi ya sanya aka yi ta taɓa mu, to amma yau mun ɗinke dukkan barakar mu, PDP na nan daram ta cikin tsarinta, an ƙara gina ta sannan ta yi ‘ya'ya ta yi ransai, yau ta zama giwa zamanta daram ta zauna, ba mai bata ta wale ma har a kashe ta, in kai musu to mu haɗe baɗi ranar zaɓe, za ku gane kuranku za ku gane tuwo aiki ne, ya Aminu Karofi na ƙara zancen nawa, magana ce sosai wakina sai dai na tsayawa, a kan fatinmu PDP alkiblarmu, dawo PDP dawo dawo, in ki umar madaranmu wasu sun zo za su kashe mu, Allah ya tona asirinku mun san logonku, PDP fawa tafiyar alkhairi, PDP fawa ban ji kun ce mun lima ba, PDP na nan tana da ranta daren har yanzu, masu cewa ta mace ba su san sirrin lima ba, kuma tashi talaka mu rike ta mu kare gina ta ta yi karkuwa. PDP na nan tana da ranta daren har yanzu, masu cewa ta mutu ba su san sirrin lema ba, kuma tashi talaka mu rike ta mu kare gina ta ta yi karkuwa. PDP na nan tana da ranta daren har yanzu, masu cewa ta mace ba su san sirrin lema ba, kuma tashi talaka mu rike ta mu kare gina ta ta yi karkuwa. Kuma tashi talaka mu rike ta mu kare gina ta ta yi karkuwa. PDP na nan ita ce asalin waƙata, masu cewa ta mace da faran kwaɓa kausun wauta, don tana nan lafiyar ta kalau a cikin tsarinta, kuma an dau saiti matsalar ciki an kore ta. Allah. PDP na nan tana da ranta daren har yanzu, masu cewa ta mutu ba su san sirrin lema ba, kuma tashi talaka mu rike ta mu kare gina ta ta yi karkuwa. Assalamu alaikum na mamanta ban salama ba, ka
na san aikin ne ban ɗauke shi da shashanci ba, dan PDP ne ban ɗauke ta da wargi ne ba, ita ce alƙibla ta a siyasa ba wai ne ba. Allah PDP na nan tana da ranta daren wani yanzu, masu cewa ta mutu ba su san sirrin lema ba, kuma tashi talaka mu rike ta mu kare gina ta dai kiran shugaban kamfanin A&A shi ne ya saka ni, ya Aminu Karofi kun san shi ne ke ɗora ni, mai Atiku project ni da iguna ka zama tsani, na ciyawan Katsinawa da Daurawa jigonmu. PDP na nan tana da ranta daren wani yanzu, masu cewa ta mutu ba su san sirrin lema ba, kuma tashi talaka mu rike ta mu kare gina ta dai Kafin in nisa zan yi tambaya ɗaya gata, wace fati ce da tun da har yau babu irinta, wace jam'iyya ce da har ƙasashe suke yawata, ai ko ban ku faɗi ba PDP ce ba wata ce ba. PDP na nan tana da ranta daren wani yanzu, masu cewa ta mutu ba su san sirrin lema ba, kuma tashi talaka mu rike ta mu kare gina ta dai Kuma kowa waƙar don yau ita ce aiki na, don aikin PDP al'umma zan so su tunana, don su gane cewa a yanzu mun shiga kuna, kuma mu muka jawo bacin hudawa za a yi wa Allah. PDP na nan tana da ranta daren wani yanzu, masu cewa ta mutu ba su san sirrin lema ba, kuma tashi talaka mu rike ta mu kare gina ta dai PDP din nan tun farko mu muka gina ta, kuma mu din nan ne muka tashi muna rusa ta, mafita ɗaya ce mu tashi mu dawo mu gina ta, dan in ba haka ba wahala ce za mu gata Allah. PDP na nan tana da ranta daren wani yanzu, masu cewa ta mutu ba su san sirrin lema ba, kuma tashi talaka mu rike ta mu kare gina ta dai Dan wancan layin gaibu ne tuni mun gane shi, yanzu tashi zami duk wani shiri mu kaɓe shi, kar mu yarda mu kyale tanadin mu duk su fashe shi, dan in ba haka ba sai mun yi kuka sosai sosai. PDP na nan tana da ranta daren wani yanzu, masu cewa ta mutu ba su san sirrin lema ba, kuma tashi talaka mu rike ta mu kare gina ta dai Wannan dama ce ta in yi kiran jama'ar mu, na so in yi dama Aminu ya ce kar in damu, shugaban kamfanin A&A bai san a taba mu, Aminin shekarau halinka halin kirki ne. PDP na nan tana da ranta daren wani yanzu, masu cewa ta mutu ba su san sirrin lema ba, kuma tashi talaka mu rike ta mu kare gina ta dai Kuma ƙaunaci juna shi zai kawo gyara yanzu, duk da dai na ga a jam'iyyar saiti ya wanzu, kuɗin gyara ake yi ba jiya yau ko ɗazu, da akwai manufofi da yawa ba ku san sirrin ba wallahi. PDP na nan tana da ranta daren wani yanzu, masu cewa ta mutu ba su san sirrin lema ba, kuma tashi talaka mu rike ta mu kare gina ta dai Kuma zo mu yi nazari don gyara dukan matsalar mu, don ƙiyayyar juna ita ce ta so ta taɓa mu, amma mun gane wasu da ke son su raba mu, to mun gano su kuma ba za su yi nasara ba Allah. PDP na nan tana da ranta daren wani yanzu, masu cewa ta mutu ba su san sirrin lema ba, kuma tashi talaka mu rike ta mu kare gina ta dai In dai ba mu gyarawa nasara ce ba ta ishe mu, da uwa wata mafita da faɗan nan zai aika mu, duk mai amfani kar a bar shi ya bar layin mu,
shi ne nasarar mu in an iya sai an kada mu. PDP na nan tana da ranta daren har yanzu. Masu cewa ta mutu ba su san sirrin lema ba. Kuma tashi talaka, mu rike ta mu kare gina ta dai karko. PDP na nan dadi Messi ni na haɗata. Ya dan PDP ni ita dai ce jam'iyyata. Ya amma fa Aminu Karofi shi ya biya aikinta. Ya aminin shekaru wallahi yana kishinta PDP. PDP na nan tana da ranta daren har yanzu. Masu cewa ta mutu ba su san sirrin lema ba. Kuma tashi talaka, mu rike ta mu kare gina ta dai karko. Ta wata bihamdi nan zan warku cikin waƙata. Ya da fatan kun gane manufar da ya sa na haɗa ta. Maganar gyara ce ɗan Karofi ya sa na rubuta. Har ya ce mini daɗi ka faɗi komai ni na yarda. Allah. PDP na nan tana da ranta daren har yanzu. Masu cewa ta mutu ba su san sirrin lema ba. Kuma tashi talaka, mu rike ta mu kare gina ta dai karko. PDP na nan tana da ranta daren har yanzu. Masu cewa ta mace ba su san sirrin lema ba. Kuma tashi talaka, mu rike ta mu kare gina ta dai karko. PDP na nan tana da ranta daren har yanzu. Masu cewa ta mutu